Maskalan mu tare da sauraron mu barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri wanda yake zuwa muku kai tsaye daga tashar Hausa Media Cycle. Wannan shine zuwanka na farko, ka danna mana subscribe domin samun sababbin shirye-shirye da zarar an ɗora. Hukumar EFCC ta bayyana cewa ta gurfanar da Malama Rashida Bello a gaban wata babbar kotun tarayya da ke da zamanta a birnin Abuja tare da wani mai suna Ali Bello, wanda bayanai suka yi nuni da cewa yana matsayin dan uwa ne ga gwamnan jihar Kogi. Wannan al'amarin da ya fito fili ne biyu bayan fitar da wata sanarwa da EFCC ta yi ta bakin mai magana da yawunta Wilson Uwojaran, inda ta ce an gurfanar da Bello a ranar Larabar da ta gabata tare da wasu mutane uku akan tuhume-tuhume 18 da suka hada da karkatar da kudaden da suka kai sama da naira biliyan 3. Shugaban hukumar EFCC Malam Abdulrashid Bawa ya bayyana cewa gaskiya ne muna neman ta lamarin kamar yadda kike karanta takarduna nan a kotu, kowa na iya zuwa kotu iya applying kuma za a bashi. Yanzu sabuwar EFCC ba ma yin maganganu a kafafun watsa labarai akan binciken da muke yi, sai ita kotun ce ya kamata ta yi maganganu akai, amma ku yan jarida kuna iya zuwa ku je ku samu wayannan takardun ku tsaya ku duba ku gani ya aka yi me ake ciki, kuma lokacin da duk aka zo kotu za ku zo ku ga jami'ai na EFCC za su zo su ba da shaida, za ku ji daga bakin su kuma ku yi wannan rahoto. Amma mu zo muna ta maganganun cewa ga yanda muka bankado ba za mu yi wannan ba. A wani bangare kuma fitaccen lauya barista mai nasara Kogo ya ce wannan magana na matar gwamnan jihar Kogi dan matan waɗanda suke a madafan mulki, idan an rika haska fitila ana gano badakalar da suke yi, saboda na ɗaya dai ba su da surke wanda zai hana a gurfanar da su gaban hukuma in suka yi laifi. Na biyu kuma ofishin da suke magana ofishin matar gwamna ko matar shugaban kasa babu shi a tanadin duk wata doka ta Najeriya, haramtaccen ofishin. To saboda haka abu ne wanda yake idan akwai laifuffuka da ake zargi na irin wannan, na ɗaya dole a iya kamo ta a gurfanar da ita bayan an yi bincike mai zafi. Sashi na 147 da 150 da 174 musamman 174 sakin sashi na 1 na 2 da na 3 ya ɗora nauyi ga ministan shari'a kuma babban lauyan gwamnati ya tsaya ya shirya matakai na bincike da ake da su da gurfanar da su duk wani wanda ya laifi a gaban kotu. A game da irin rawar da ya kamata jami'an tsaro su taka a yanayi makamancin wannan, barista mai nasara Kogo ya kara da cewa 'yan sanda a ƙurumi na sashe na 214 zuwa 216 da sauran jami'an tsaro wanda in ma ya fi karfin 'yan sanda sashe na 217 zuwa 219 na tsarin mulki ya ba su nauyi na tabbatar da tsaro kuma tabbatar da duk abin da za a yi a cafke duk wani wanda ya laifi. Ba gaskiya bane a zo a fito kawai a ce wai ai an kama wani ana shari'a shi ya bace. Wannan dai ba shine karan farko ba da ake zargin mata da aikata almundahana ko tallafawa wajen yin babakere da kudaden al'umma. Wasu masu ruwa da tsaki sun bayyana cewa ɗaya daga cikin matsalolin da ake fuskanta a yaƙi da cin hanci da rashawa shine ƙoƙarin da waɗanda ake zargi ke yi na dakile duk yadda za a gudanar da bincike da zai tabbatar da cewa sun aikata laifin da ake zargin su. Maskalan mu tare da sauraron mu duka anan muka kawo ƙarshen wannan rahoto. Kai dai kasance da tashar Hausa Media Cycle domin sababbin shirye-shirye da zarar mun dora.